Ƙalo inna lillahi, mutuwar shahararren malamin nan Dr. Idris Dutsen Tanshi a cikin kurkuku yanzu nan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, labarai da su. Yanzu labari ya isa mana cewa wato shahararren malamin nan Dr. Idris Dutsen Tanshi Allah ya masa rasuwa a gidan yari. Kamar yadda zamu kawo muku cikakken batun a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To amma mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko ko in ce ziyararka ta farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, ka daure ka samu hannunka mai albarka ka dangwala mana alamar subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin ina ganin hakan shine zai baka damar samun zafafan labaranmu kuma ingantattu da zarar mun ɗora. Samu guri ka zauna, ga cikakken batun yana zuwa. Mun gode. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu naku mai albarka mai suna Tushen Hausa 24 ya leko wani zafin batu da ke trending a social media a yanzu. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton a cikin wannan channel namu mai albarka nan da ba da daɗewa ba. To mai sauraro, kowa da ya san cewa wannan malami ne na addinin musulunci na ƙungiyar Izala, bayan da rigima ta haɗa su da wato tsakanin su biyun 'yan ɗarika da kuma 'yan Izala. To akan hakan ne dai wannan malami aka kama shi yanzu an ɗaure shi a kurkuku. Tashi na da safen yau sai na ga wato wannan bidiyo na ta trending a kan social media kan cewa Allah ya yi wa wannan bawan Allah rasuwa. To amma bayan gudanar da binciken mu sai tabbatar da cewa wannan bawan Allah har yanzu yana raye da ransa. Kawai mutane ne 'yan social media dan ganin cewa sun ƙara miya zaƙi shine suka ce wannan bawan Allah ya masa rasuwa. To amma yanzu wannan bawan Allah yana nan da lafiyarsa. To mai sauraro, ku ci bar kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Kar ku manta da danna mana alamar subscribe kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa, domin haka shi da ba ku damar samun zafafan labaran mu da zarar mun dora. Mun gode.